kai sa waye alhaji tasiri sa shi ya kawo case din shi kuma ya nemi a sirranta case din saboda kai ya taba siyasar sa shine ya ce ku sirranta case din haka yake sa to ni yanzu na dada case din sabo duk inda alhaji tasiri yake ka je ka zo min da shi an gama sa in ba haka ba kaga wannan kanna sai na gora maka kasuma an gama sa mala kuje ku nemo shi an gama sa na san illan ta sa za a nemo shi rantsuwa ne zan yi adalci kai anya ma ba da kai aka hada ba shi aka yi sacen mota ba kuwa a wasa ni ba ka dan kabi ne makami fasa na bayyanta so yake ma ummati dan iska ya hauku da ran nan bakin ciki yake da ita alaji kaga yadda ka ganni nan gogaccen dan iska ne saboda haka labarin ka da case dinka ba wanda ban karanta ba akan bencin nan ka faɗa mun gaskiya kada ka mun ƙarya dan idan ka mun ƙarya abinda ba ka zuwa sani zan baza shi duniya ta mishi dan kai dai ban cika san ba da labarin nan bane saboda kada ya taba siyasa ta na maka alƙawari ba wanda zai ji shi faɗa mun me ya faru Ela bai wani yaro ne kawali to kai shi babulaye ka sha dadi kenan yawa hai bismillah shigo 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 Da kai muke ba ko? Ni ne na. Babula ya kawo ni. Insha Allah kai ne. Ya ka ganta? Eh kai. Ko kuma ai ni na ce maka in dai harkan mata ce in daga Germany kake so in daga India kai har daga China kana so sai a yi ma order. Allah. A'udhu billahi. Wani ne haka ta ce na saba shiga da shekaru? Zaka ji dadin. Babula ne kawali. Insha Allah. A'udhu billahi min zaka ji dadin harka da ni. Allah. Kai to yanzu ya ake ciki a ba ai yanzu kawai ka sallame ni dan akwai wasu akan layi sallame rabo zaka ji dadin harka da ni kana motsa zan fasa kanka wallahi me ne maka awilo yalla bai gobir malo yeso ku zo ku tafi min da shi yalla bai haka muka yi da kai kana motsa zan dauke ma kai kai jam ka kuma yi dukan kawalci Yalla bai kai ku ta farfa sa mai shi ka muke da kai yalla bai daga baya ku kawo shi office na mai inta haka muke da kai kai kawalu kai da dai zaka gaya mun gaskiya ko kuma sai na sa an yi kunduwa gunduwa da naman ka inda ya rage ba su yanka ba in har gugurin kai da dai wallahi kamar yadda kake ganin kawo ma kaya su haka wallahi tallahi muke haka kaya da su kaya kaya in mata kamar yadda kawo ma mace haka ce kuma haka ce ta hada matan ne kaya ai yaban mu ne wannan kama raina suke nan kaya ma suka zama na wanki kenan yalla bai wallahi ban san inda suke ba san inda zan gansu ana ma sun da suka ga mun da kariya ne na rantsi da Allah haka ce kawai ta hada mu ta mata haka haka kenan kuma da muka yi muka kafa shi kenan ban ka ganin su ko gurmalo ka san me nake so da kai ka ga ya ban gaskiyar abin da ya faru dan daga ma kafa ina so in yi aiki da kai in ka faɗa mun gaskiya kuma ka bani haɗin kai dan kai ka kasha askira amma idan kai ina nan da wanda za su suburbuɗe ka to sunanka mutuwari ta ka faɗa mun yanzu wato yalla mai mata gane ne wannan yarinya ta ce zaka samu wani babban mutum ka hada ta da shi oke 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 sauran aikin sai ka bambara ba ka da matsala nan a san mutum a san cikin sa oke kawalu na gane hello sir eh wallahi kudin nan suna gida ka san bana ajiye kudi a office oke sir no problem yawa sir oke kai kuma ka jira ni a bayan kanta
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce duk tsawon zaman da nayi a gidan na akwai wannan kudaden amma wannan mutum bai ga mun da ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lashi boye kudi na zamba zamba. Je. Idan na ajiye wata jaka a cikin nan. Dama kin canza mata gune? Ban gane jaka ba. Bacin jakan da ka aiko yanzu da rana na bada? Na aikowa. Ke rufa min asiri in ba haka ba da gani hakke zamu dauri wallahi. Kudin marayu ne ake kiyaye akan su. Ban gane ba ya zaka aiko mutane su zo in dauki jaka. Kin ga da Allah daya. Furo me kika ce in siya miki ne ko mas ne ko me? Ba ni da kudin sa. Wannan kudin jama'a ne. Da Allah in canza musu guci kai dan annabi ki taimaka ke rufan asiri. Kamar yaya ban gane ba ya zaka aiko in ba da kudi sannan ka ce mun ba ka aiko ba. Na aikowa. Kai ko ɗan yar katanku. Kin san Allah. Idan ba da gani hacce zamu kare a gidan dan kan da basheje nake. In dai kudin nan ba su fito ba. Gaskiya to ni dai na ba yan headquarter. Ah kai ina. Ai ba zai yi ba head me? Ai wallahi ko a ina kika sa su sai an fito da su yau. Tabija. Hello, Sajan Baya. Da Allah maza ka zo gida na yanzu ka dauko remi ku taho da ita. Akwai matsala yau case din a gidana za a buga shi. Eh matan nan ce wallahi sai kun kwamushe min ita yau. Yauwa sai kun zo Baya. Aha ni an ga miki zan bari rayuwata ta kare a gidan dan kanda ne Allah ya remu tafi tare in suka zo kinga sweetheart dan Allah ki rufan asiri amma wasa kike mun ni zamu gama zamu daidaita ta da ke ba dai furo kika ce ba za a kawo na taba daukan maka kudi a gidan nan ne inna lillahi kin san Allah duk binciken da zan buga a gidan nan na buga ban samu abin nan ba shi yasa ma na taho miki da jalanki wallahi suna zuwa tafiya zaki bin sa zaki wallahi baki isa ki sanin zaman gidan goran dutse ba fi sabilillahi so kike a kwamushe ni dama ina da yan manuba a office eh assalamu alaikum amin yawa ku karaso maza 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 ku karaso kai bayya arrest ha ku tafi da ita mata ta ce duk da haka ina son a bata amma ku je ai bincike sa za to karka ke me kike jira ne ku je da ita ku ce mu je mu je yawa sa kar ku bari ta gudu in ta gudu billahi lazi kai da kake so da ma ya ka hau kujera ta munafiki kai sa me yayin zafi shikenan dan ban fito da bindiga ba da na dan harbe ka ko a kafa ne wallahi dala wasa ce kudin mutane ne fa hello na san zaka zargi matanka kudi suna gurin waɗanda suka dau mutu sanu ku da zuwa sanu dan gashi kuma kun zo baya na ya ai mun san baya nan ai kuma ban gane ku ba eh baki san mu ba mu a headquarter muke aiki okay sanin ku akwai wasu kudi da commissioner ya bashi a jiya ne so ya ce suna nan a cikin wardrobe din sa ya nan nade da wani suit shine ya turo mu amsa kudi a gidan nan kuma to ban san da su ba amma dai bara na duba ina zuwa ko kun gasa amma ban san da wayannan kudin a gidan nan ba karki damu wannan nawa waye da gaske duka na gine kawai turare sai kisiya ajiya turare turare ai ya fi karfin turare wannan ko ga shan min da commissioner da oje thank you.
Wow. Good. Another target. Haba. Natina. Motar da suka sata na fa rubuta a jikin diary na akan kudin nan wato shine suka biyo suka zo suka karbi kudin a gida. Okay, okay. Na san me zan. Kai baya. Kuda mun da iyali na. Na gano inda matsalar take kuda da ita. Ba zan yi 2-0 ba. Ba kudi ba mota kuma iyali na su ware. A yawa kana ji na Remi kuje bayya ka je ka saka zuwa mana da mutunci a wajen je ka zan neme ka je ka wannan na zuwan ma sarautan mata ki haƙuri matsala aka samu kin san ni intelligent dan sanda ne yanzu na gano inda matsalar take kuma za a shawo kan abin wallahi baka isa ba ka gama ci min mutunci sanan yanzu ka ce min ka gama shawo kansu ka gama shawo can amma ban dana wallahi sai na tafi gidanmu ina gidanmu a dan annabi ki rufa min asiri ka gama ci min mutunci dan girman Allah ki rufa min asiri in kika kin ga an sacen mota sun zo sun kwashi kudin mutane kuma ce ki ware wallahi sai na tafi dan annabi ki tuba nake ranke dade ina jinki wannan saurayina ne mai yaudari mace amana na siya mishi waya ya dauka ya je ba budurwar shi Kai. Officer. Ni haka kallo da kwalba? Sorry sir. Ka taho da wani gemen ka kamar buroshin wanke takalmi. Kai. Ka ji mi tacci gaskiya na? Haka ne sir. To ke yanzu mi kika so ayi dashi? Ba san ni ke biya ni waya na. To kai ka ji ha? In wallahi baka da kuɗi kulle kala mai sai ka biya kuɗin waya da kuma wallahi kuɗin beli. Officer banda kuɗi. Kai kai. Sa waye me faru ne wannan fajar da na gani wanga mai yaudari na wagga shi ka so ta sai mai waya shine ya kai mota yaudara ce in yaudar ta yi kai me akan ka goje shi goje abin da yake kanka isa magana ba ne swag ne isa sune anan da ka mana swag kai yanzu haka in ka bibiya irin ku ne masu zuwa suna yi wa yan mata ƙarya su sai musu waya ko a sai in ka bibiya kayan jikin ka ma ita ta siya baka da imani dan iska ne kai daga ganin ka je me yake zuwa mai kawai san nake a biya ni waya ofisa ba haka bane ko ka san kishi na mata ko ba gaskiya ba mun bara ku da mu please Allah ku bani minti biyu na mu fahimci juna ni da ita ka ci sa'a ba na shiga sabgan masoya amma wallahi yau da ka gane kuranka zan ba ku dama ku je ku kallalle ta ta yi haƙuri kuma ka ce ba za ka ƙara ba in ku kuka dawo ku sasanta ba wallahi da kai ita ne na sa ku asel a ba sa aka sa su sayar su bi kuma ai akwai matsala a kaga ita ka sa ta asel dina shi kuma ku sa ya cikin barayi a wannan ka kuma ku ga ko dai mu aje ta na bara ma kai ga haka ba kawai ku dai bani tuni din da na faɗa muku ku je muna jiran ku muna nan muna jiran sakamako ce ki je wallahi ashe tana so ne dan iska irin su ne masu zuwa a yarinya ƙarya da fafa su ba ta su bashi waya mun yi sai idan ranke baci ba control kwata kwata a cikin al'amarin ki baby yanzu ba ran iya kyauta da kayan ki ba kayan ki yanzu ba na gane su tat dan na yi kyauta da kayan ki shine zai kai ta sai mun zo nan tare da ki to ta yanzu sai maka waya ka dauka waya ka je ka ba wata katuwa soyayya ce yasa na bata dalili ko saboda na san kayan ki kamar nawa ne na isa da ke na isa da kayan ki shine zaka ba wata eh ai tausayin ta naji tausaya mata naji saboda mahaifiyanta ba ta da lafiya kin gani to kawai sai naji tausayin ta ya kama kuma ba ni da abin da ke dauka ba ta shi yasa na dauki wannan wayar na ba ta kin gani ba wai dan tafi ki bane yasa na mutu haka so ai da ka mu explain kafin mu zo nan ai da ba mu karaso nan ba ko ai kin san ke din ci idan ranki kishin kin ya motsa sai ka ce gobara ya tashi sama shi yasa kawai dole kawai na abin da yake sita to shikenan mu shiga ciki sai a janye kiska
shikenan shi yasa nake son ki. I love you. Kai yau wato ku zaga yau kai kai dama na ba gansu da fara bane. Ah ko. Alaba na zan yi maganar kiss din mun sasanta junan mu. Daura ga. Ya ga tambari mun ta farfasa shi koya ne. Wallahi ya eh boy. Allah wallahi eh. To kai ita ki sa hannu a nan. Kai kuma ka biyo ni office. Nace na yafe. Ah kai ki damu ai ba wani abu zan mai ba. Ke wanga taimakon ya iya goye ne gware mu ji da yake wannan goye din mu je. Kuje kuje taimakon kai da kai zai yi. Dai. Ka tahi abu ko ni. Oke sa hannu na. Lafiya. Eh hadda number 1 kike sa. Number 1 na. Eh mana. Me kika ni mu duci da muke hala mu labai dan Allah tunda mun daidaita da wannan riya taimaka kyale ni dan Allah na wuce kai yaro me sunanka sunana babban shu babban shu na ga shu din da ka buga a waje ka burge yaro na fahimci kana da kwakwalwa kana da basira in dai zaka iya dawo hankalin mace a cikin sakan uku to ya kamata in yi aiki da kai akwai aikin da nake so ka mun aiki kuma yalla bai wani irin aiki kai kwantar da hankalinka da hukuma kace magana kaji mata a dangare mallam me matsalanka tun daga can kake ta mana hun tun daga can kake mana me damuwanka kai just na biyo ku ne kawai dan kare lafiyan ku ba wani abu bane na ga barazana a idan ka daga gani kai ba kowa bane a haka zaka kare lafiyan mu na ji dadi da kika gane ni ba kowa bane mu je wan si kinga na san da ku bukace sake gani na domin farin jini ne da ni kamar nera zan iya ba ku lambar wayata a haka din please let's go my friend babe Allah wance saurin ya haɗu sosai kai kice min kin fada ba wani zulma ko ina so ki gane yayi kyau sosai ne baki gani ba ko kin fada zaki fito kin dai san a ka'idan mu a dokan mu ba soyayya ko ya kamata ki san abin da kike ciki to sai san inda za a yi amma fa ki gane cewa ya haɗe ki kar ki damu zan yi wannan ne komai Na tsaye da kake? Ba matsala, babu damuwa. Kin san ku manya ne, ba ku lafiya yi. Dole sai an lallaba ku a hankali. Amma kin san me matsala ta? Kawai ba na jin dadi a ce anytime kullum muna haduwa bakin titi. Kin gani? To ya kamata a ce na san gidan ku ai ko? Haka ne. Gidan mu kake so ka san? Zo. Me damuwanki. Me yasa ki fara ji magana sai da wancan gayin ya jawo hankalinki? Na ci miki ina son shi. Ki dai ba a hankali. Ki kalla mu ne ina da kyau fa. Allah mu ji. Ina dai barka da wannan lokaci. Ke? Da la mu ne la mai ka. Sorry. Yana dashi a wajen. Allah ta yi da dai. Bravo.
Kika ce me? Ku ci gaba da kallon shirye-shiryen mu a tashar mu ta YouTube wato Arewa Media. Ku subscribe in YouTube channel din Arewa Media domin ganin abubuwan ƙayatarwa da kuma fina-finan mu. Ku ci gaba da kallon tashar Arewa Media akan YouTube channel. Ku ci gaba da kallon drama ma Arewa Media. Sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙwararrawa. Domin in shirin mu ya shigo za ka ji raƙalau.